To assalamu alaikum, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon bidiyo. So kamar yadda muka saba 'yan uwa, a yau ma na shigo mana da wani sabon bidiyo na wani sabon platform. Dan yanzu haka zancen da nake muku wannan platform ɗin shekaran jiya nan yau kwana 3 da buɗe shi. Kuma wannan platform ɗin gaskiya ana amfana, abinda ma yasa bamu ɗora shi tun farko ba. Muna so ne mu tabbatar mu ga ana amfana ko kuma a'a. So gaskiya wannan platform na Firebird gaskiya ana amfana sosai. So da farko dai kana shiga wannan website ɗin zai nuna ma fuska kamar haka ta alamar ka buɗe account kenan. Da farko za ka ga login, sai ka shiga register kamar yadda na yi bayani. So bayan ka gama zai kawo ka nan wannan fuskar, gashi nan da congratulations na naira 9,000. So idan kai wannan registration ɗin kai komi da komi ka gama, za su baka naira 9,000. Kuma 9,000 za ka iya cire ta bayan wasu 'yan kwanaki ko kwana 30 ne. To ni yanzu gashi nan na yi rijista, na ɗan yi capturing ɗin gurin ne saboda masu kutse, ka san akwai hackers. So shi yasa gashi nan ni ma yanzu an mun congratulations na yi naira 9,000. So 'yan uwa kamar yadda kuke gani wannan website ɗin hanyoyi biyu ne wanda za ka bi ka samu kuɗi da shi. Hanya ta farko shine watching ad, wato za ka na kallon advertising ne. Za su na juno ma advertising daga can gurinsu kenan, daga can admin panel kenan nasu. So hanya ta biyu kuma shine wurin da za ka yi referral kenan. So kowane website yana da referral. So za ka yi earning by referral. So kamar yadda kuke gani gashi nan ad list. So wannan shine ad list. Wannan ad list da kuke gani da alamar Facebook ita ce alamar tallar da za ka kalla kenan. Kana taɓawa za ka ga bidiyo ya buɗe. So a nan za ka na earning ɗin kuɗin, sai kuma na referral duk mutum ɗaya idan ka kawo kana da naira 600. So za su baka 9,000 kyauta. So a taƙaice kenan na yi wannan bayanin bidiyon. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu. So idan wannan ne zuwanka na farko, ka daure ka danna mana alamar subscribe domin ka ƙara mana ƙarfin gwiwa wajen kawo mana bidiyoyi na amfana da dai sauransu. Mun gode da ziyartar channel ɗinmu.